Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da wannan littafin namu mai suna Duniyar Sarauta. A wannan karan mun sake dawo muku da Duniyar Sarauta kashi na biyu. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado, wai ni kam kin taho mini da bakar bakata? Umaru ya faɗa yana sake leƙen wani koren maciji da ke sakale a wata koriyar bishiya. A'a malam, tsakani da Allah, ni kam na manta. Ka san sai da na ce idan za mu fito ka tuna mini. Da sauri ya ciro wata ƙanƙanuwar kwari da baka daga cikin ƙugunsa, bai cika harbi da ita ba. Don haka ya so mai gado da taho mata da farar bakar guranta. Ya kalli macijiyan haɗe da matsa wata laya da ke sakale a wuyansa, ya sakarwa macijiyan harbi. Nan take ya tsire shi. Wani koren ruwa ne mai kauri ya fara fita daga jikinsa. Yana shirin mika hannu ya ciro kibiya daga can gefensu. Suka fara jiyonin farfashi. Mai gado da sauri ta fara matsawa don tabbatar da zarginta. Wash, wayyo, ku taimaka mini, ku kawo mini ɗauki. Tsafi zai taimake ku, tsafi zai shiga lamuranku. Ku taimaka mini, kada na mutu. Idan na mutu, tsafi zai yi fushi da ku. Gaban mai gado ya faɗi ganin wata matashiyar mace mai tsohon ciki a tsugune, babu kaya a jikinta, ƙugunta ne kaɗai daure da ganye, sai saman ƙirjinta. Kanta da irin tukurkuɗaɗɗen gashi ya zubo har ƙirjinta. Malam zo ka gani, kada ki taɓa komai mai gado, har yanzu biki gama sanin sharrin daji ba. Wannan ba kamar sauran dajijjika ba ne. Ke taka tsantsan. Yana karasawa, idanunsa suka yi tozali da matar ta galabaita. Da alama naƙuda take duba da yadda jikinta ya ɓaci kaca-kaca. Mai gado ta ji ba za ta iya daurewa ba, don haka ta ƙarasa ta riƙota tana faɗin, baiwar Allah, me ya kawo ki naƙuda cikin dokar dajin nan? Wani irin ne shi? Suka ji ta yi cikin galabaita da fitar hayyacinta tana faɗin, tsafi, ka dafa mini, abin bauta, ka tseratar da jinina ko don ta gagara magautana. Tsafi, ka taimake ni. Rufe bakinta babu jimawa suka ji ta ƙwallafa ƙara. Nan take ta haifo jaririya 'yarta mai tsananin kama da ita. Mai gado na shirin taɓa jaririya, da sauri matar ta dakatar da ita ta hanyar ture mata hannu tana girgiza mata kai. Zuri'ar Rumzu daban take da sauran al'umma. Idan muka haihu tashin farko, jinin wata al'umma ba ta isa ta taɓa mana 'ya'ya ba, har sai mun gama da 'ya'yanmu ake taɓa mana su. Idan ba haka ba, yanzu za ki mutu, abin bauta zai hallaka ki. Mai gado ta ɗan zaro idanu cikin tsananin mamaki. Umaru da ya juya bayansa ya jinjina kai yana taɓa baki. Hannunta ta sa a ƙugunta ta ciro wata ƙaramar baƙar aska ta yanke wa jaririyar cibi. Ta sa wata siririyar fata ta ɗaura cibiyar tamau. Hannunta ta saka ta laƙuto jinin da ke fita daga ƙasanta ta shafa a saman goshin jaririyar. Lokaci ɗaya jaririyar ta tsanyare da wani irin matsanancin kuka. Jinin da ta lakata mata a goshi ya shiga mata irin wani tafarfasa. A kan goshin jaririyar wani irin baƙin jini ya fara zufa daga hancin jaririyar, kunnuwanta da ƙasanta. Mai gado tana tsaye tana kallon abin da matar take yi cikin al'ajabi da tsananin mamaki, har sai da tsoro ya fara kama ta. Ganin jinin ya fara zarce ka'ida ya sa matar ta saka bakinta ta zuƙo shi, sannan ta fesa a gefe. Take ciyawar wurin ta fara ƙonewa ƙurmus. Ta jima tana zuke jinin jikin jaririya, tana ɗiban jinin gabanta tana zubawa a goshinta. A ɗan ya tafarfasa sai ya shiga cikin jaririya. Sai da matar ta gama ta ɗago ta dubi mai gado cikin karyewar zuciya tana faɗin, ban san ko su waye ba, amma na tabbatar daga yanayin kallon ku masu karamci ne, kuma tsafi zai shiga lamuranku.
ya dafa muku. Da sauri Umaru ya waigo ya katse ta. Baiwar Allah, mu ba mu dogara da tsafi ba, da sihiri ba, mu mun dogara da Ubangijin sammai da ƙasai ne. Jinjina kai ta yi, tana murmushi ta furta, ko ma da wa kuka dogara, ban damu da na sani ba, zan bar muku amanar 'yata, domin na san dangina ba za su bar ni ba, mutuwa don na hangi tsinin mashin tsafin da mahaifina ya wurgo mini. Idan ban damƙa muku ita ba, tabbas har ita za su hallaka mu, ba a nan dogon ƙasar ba, don ko ƙarƙashin ƙasa na nutse, matukar ina numfashi na tabbata zuri'ata ta Rumzu ba za su bar ni ba. A firgice suke kallonta. Wace ce ke? Mutum ce ko aljan? Mai gado ta wurga mata tambaya a tsorace. Sanin matsayin halitta ba shi ne mafita ba, domin a yanzu ba lalle ne ya amfane ku da komai ba. Ga amana zan bar muku, ku dubi darajar abin bautar ku riƙe ta amana. Na so a sanya mata suna Haizat, amma dalilin mahaifinta ya ninka nawa, don haka ya ce mini ya fi son a saka mata sunan Jawaihir. Ban san ma'anar sunan ba, don baya ɗaya daga cikin zuri'ata, sai dai na tabbatar wannan sunan zai amfane ta zuwa nan gaba. Idan ta isa zama budurwa, ku ɗauke ta zuwa bakin kowace irin bishiyar kuka. Akwai ajiyar da mahaifinta ya taɓa yi, wanda ita za ta tono gadon da zai bayyanar da ita jinsinta ce. Da hannunta wannan jaririyar ita za ta sanar da ku asalin wacece ne, har zuwa zuri'ata ta Rumzu, tun daga zubin halitta har zuwa tushenta. Na san dangina da bibiya, kafiya, matsanancin riƙo. Duk rintsi kada ku bayyana ba ku ne asalin iyayenta ba. Matuƙar za ku shiga baƙon guri ko al'umma, wataƙila ta iya tsira daga rayuwarta daga kairinsu. Tana gama magana ta ɗora jaririya a kan saman ƙaton gidan tururuwa, ta damƙa ƙasar gidan tururuwa, tana runtse idanunta haɗe da furta waɗansu irin kalaman tsafi da su mai gado ba su taɓa ji ba. Tana gamawa ta shafa a jikin jaririyar gaba ɗaya, take jinin da ke saman goshin jaririyar ya ɓace ɓat. Ta sunkuya saitin kunnen jaririyar tana yi mata raɗa. Lokaci ɗaya jaririyar ta shiru, tamkar wacce take sauraron kalamai daga mahaifiyarta. Wani irin jini ne ya ɓallewa mahaifiyarta ta, amma duk da haka ciki take da ƙwarin gwiwa da dagiyar zuciya. Ta ɗauki jaririyar ta fara takawa har zuwa bakin ramin kwanmin bishiyar kuka da ke gefenta. Ta ɗora jaririya a ciki, ta saka hannunta ta dafa saman goshinta. Nan take suka ga ta fara wata irin jijjiga, idanunta suka firfito, numfashinta ya ɗauki, rai ya yi halinsa. Daga Umaru har mai gado kusan mutuwar tsaye suka yi saboda al'ajabi, don tun da suke a duniya ba su taɓa ganin makamancin wannan lamarin ya faru a gabansu ba. Mai gado ce ta iya motsawa, ta ƙarasa, ta ɗauki jaririyar da mamaki, ta kalli Umaru. Jinjirin jaririyar jikinta ya yi sanyi kamar ƙanƙara. Malam yanzu ya zame da wannan gawar. Ajiyar zuciya ya sauke, yana shirin yin magana, suka ga gawar matar na matsawa haɗe da nutsewa cikin bishiyar kukan da take jingine a jikinta. Cikin tsoro suka ja da baya suna kallo. Kafin wani lokaci babu gawar, babu alamarta, ta nutse cikin bishiyar kukan, sai shatin jinin da ke manne a jikin bishiyar. Jiki na karkarwa. Mai gado ta ajiye jaririyar a ƙasa, tana ja da baya, ta furta, mai gida, Allah ya sani ba zan iya riƙon wannan abin ba, domin ba na ko tantama mahaifiyar yarinyar nan aljana ce. Ita kanta yarinyar, dubi irin dabarun da mahaifiyarta ta yi mata kafin mutuwa. Cike da gamsuwa Umaru ya ɗago zai yi mata magana, gabansa ne ya yanke ya faɗi sakamakon mugun gamo da ƙwayar idonsa ta yi. Da sauri ya ja hannun mai gado, suka faɗi can gefe haɗe da kurma ihun neman taimako. Koren macijin da Umaru ya kashe tun kafin haihuwar matan nan suka hango ya sulalo ya kafe su da ido, yana kallon su tamkar zai far musu da sara. Suna cikin tsinkewar zuciya suka ga ya ƙarasa gurin jaririyar ya kanannaɗe ta. Suna daga gurin da suke a gefe. Umaru ya ce, mai gado, anya yau mun shigo dawa a sa'a kuwa? Da sauri ta girgiza masa kai. Don wuri mu kama hanyar gida. Cikin sanda suka miƙe da niyyar tafiya, sai dai bisa ga mamakinsu babu macijiyar, babu alamarsa. Don haka suka nufi hanyar da niyyar tafiya. Cak mai gado ta tsaya tana waige. Tsayawar miƙe kai mai gado. Mai gida, zuciyata ta karaya, ba zan iya tafiya
na bar yarinyar can ba. Ka dubi yadda mahaifiyarta ta aminta har ta damƙa mana amanarta, ba mu sani ba, wataƙila samunta babbar rahama ce a tattare da mu. Ta wani fannin ma gani nake Allah ne ya azurta mu da samunta. Ka duba ka gani, haihuwa ta huɗu duk babu su a raye. Idan muka bar ta a wannan ƙurmimin dajin, ba mu san wace irin rayuwa za ta gudanar ba. Jikin Umar ya yi sanyi, ya waiga ya hango jaririyar da ke tsala matsanancin kuka. Mu je mu ɗauko ta, insha Allahu Allah zai kare mu, tunda ya ga kyakkyawan niyyarmu. Da haka suka rankaya suka wuce har gaban jaririyar suka ɗauko ta. Mai gado ta kwanto ɗan kwalenta ta nannaɗe ta a cikin wannan, suka nufi hanyar da za ta sada su har gida. Sai dai fargabar da Umaru yake ciki bai wuce irin tarbar da mutanen ƙauyensu za su yi musu ba, musamman idan aka samu akasin wani al'amarin almara ya faru kamar yadda suka gani daga gurin mahaifiyarta. Sai dai sun ɗaukar wa kansu alkawarin babu wanda za su furta mawa sirrin samuwar jaririyar nan, kada ta taso cikin tsangwama da gyara. Masarautar Hudda ɗan matashi ne mai kimanin shekara 10 a zaune a cikin fadar Sarki Abdulaziz a kan shimfiɗar alfarma, yana sanye da rantsattsiyar alkyabba. Kallon mutane yake yi ɗaya bayan ɗaya, fuska a murtuke, babu walwala. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da mulki gadonsa ya yi, ba taka haye ba. Gajiyar da zai da zama cikin fadar ya sa ya miƙe cike da izza, yana taku kamar ba zai taka ƙasa ba. Takawarka lafiya, yariman masarauta, a huta lafiya, sarkin gobe da yardar Allah. Fadawa suka ɗauka a lokacin da suka lura Muhsin ya miƙe da niyyar fita daga fada. Wasu daga ciki suka ƙarasa suna taka masa hannu, ya ɗaga haɗe da tsayawa guri ɗaya cak. Ya kusa minti ɗaya a haka sannan ya furta, ba na buƙatar rakiya. Lokaci ɗaya suka ja da baya, sannan ya ci gaba da taku. Duk hanyar da ya bi haka bayi da fadawa suke zubewa suna kwasar gaisuwa, amma ko kallonsu ba ya yi, ballantana su sa ran zai tanka musu. Yana gab da shiga sashin mahaifiyarsa bisa tsautsayi, wata baiwa da sauri don isar da saƙon Fulani Umaima a rashin sani ta bangaje shi har sai da sandar hannunsa ta faɗi ƙasa. Jiki na karkarwa ta zube ƙasa. Tuba nake shugabana, a gafarce ni ubangidana, ni mai laifi ce. Ba tare da marin da ya ɗauke kuncinta da shi ba, haƙoranta suka datse harshenta har sai da bakinta ya fashe. Idanuwanta suka fara zubar da ƙwalla. Ta sake zubewa a ƙasa tana faɗin, godiya nake sarkin gobe. Daga kan tsaye ya hango wani bafade, hannunsa ɗauke da murtikekiyar bulala. Ya furta, a horar da ita na tsawon wuni guda. Da alama bata gama sanin a gidan masarauta take rayuwa ba, tunda bata san aikinta ba. Yana gama magana ya wuce ba tare da ya jira wucewarsu ba. A shingiɗe ya tarar da mahaifiyarsa tana hutawa. Wasu 'yan matan bayi ne a tsugune wurin ƙafarta suna yi mata tausa. Ganin yanayinsa ya sa ta tashi zaune haɗe da sallamar su. Wa ya ɓata ranka? Muhsin, Fulani Umaima ta tambaye shi. Bai tanka mata ba sai da ya zauna. Wata baiwar ce ta ɓata mini rai, amma komai ya wuce. Wace ce ita? Na sa a hukunta ta. Muhsin ya fara rage kayan jikinsa. Na sa a hukunta ta. Ina Ruƙayya, ban ganta ba. Fulani Umaima ta yamutsa fuska. Za ta wuce sashin Fulani babba ne. Yarinya sai baƙin nacin tsiya kamar tsohuwar mayya. Take idanunsa suka yi jajawar, rai a matuƙar ɓace. Ya saki gunzun tsaki ba tare da furta komai ba. Ihun da Ruƙayya ke ƙwallawa ne ya ja hankalin Fulani babba da sauran bayin da ke harabar gidan. Turas bayin suka yi suna kallon juna. Duk da ba yau ce rana ta farko da suka ga Abubakar na kama gashin duk wani wanda ya kusance shi ba, ciki kuwa har da mahaifiyarsa. Ruƙayya ƙanwar Muhsin ce, ita ke bin sa. Shekararta 7 a duniya. Allah ya haɗa jininta da Abubakar. Ba ta iya wuni guda car ba tare da ta je sashen Fulani babba ba, ta shiga ɗakin Abubakar. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.